ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن mai girma mai masaukin baki shugaban jami'a Professor Haruna Musa FSI, mai girma shugaban wannan zama kuma shugaban majalisar malamai, shugaban malamai ni nake ce masa, Sheikh Ibrahim Khalil, mai girma shugaban wannan center Professor Ahmad Murtala, sauran manyan malamai da manyan baki yan uwa maza da mata da halarci wannan taro a wannan cibiya mai albarka wadda tsarin Islamic finance shine ainihin fikirar da ya sa aka yi tunanin kafa wannan cibiya. Dukkaninmu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko, bayan godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai muhimmanci da za a yi wannan bita muhimmiya insha Allah, wanda muke roƙon Allah ya sanya mata albarka. Na godiya ga ita center ta hidimar ilimin alkur'ani da jagorancinta akan gayyata ta na zamanto wanda zai kaddamar da makalar farko a wannan taro. Kamar yadda aka ji daga bayanin Professor Ahmad Murtala, asalin abin da ya kawo wannan fikirar shine taron da aka yi na dukkan kwamitoci da suke bayar da fatwa ga cibiyoyin hada-hadar kuɗi da bankuna, da na bankuna dai ba kirawo na sauran ɓangarorin ba, tare da waɗanda suke ba da fatwa ga babban bankin Nigeria Central Bank akan sha'anin tsarin hada-hadar kuɗi ta fuskar addinin musulunci, wato FRES, wanda wannan taro na rabin rana ne amma yana da amfani kwarai. Wannan yasa muka ga akwai center suka yi wannan tunani kamar yadda shi shugaban center ya ambata, kan a yi irin wannan taro na ƙara ma juna ilimi da kuma faɗakarwa da bayyana irin abubuwan da ke cikin wannan tsari na hada-hadar kuɗi ta fuskar addinin musulunci. An ɗauki maudu'in ya zamanto shine halal da haram a hada-hadar kuɗi ta tsarin addinin musulunci. Asasin wannan a cikin Alƙur'ani da ƙalubale da ake fuskanta a yau, da kuma fatan da ake yi al'amarin zai kasance a nan gaba. To wannan kusan wannan shine turke na abin da muke da shi, wato tsarin halal da haram shine turke na abin da yanzu aka samar kusan shekara 50 da suka wuce na tsarin bankin musulunci da kuma sauran ɓangarori na hada-hadar kuɗi ta fuskar addinin musulunci, wato kasuwar shinko, wato Islamic Capital Market kenan, da kuma inshora ta musulunci, Islamic Insurance, ko takaful ko cooperative insurance, wanda wannan ba wani abu ne ya haifar da shi ba illa ƙoƙarin tabbatar da halal da haram a cikin tsarin hada-hadar kuɗi na yau da kullum wanda ake yin sa ta mahangar addinin musulunci. Wannan yana da muhimmanci saboda yanda matsayin halal da haram yake a cikin addinin musulunci. To kasancewar sanin halal da haram abu ne wanda yake a hannun masana alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masana shari'ar musulunci, ya zamanto dole ne su masana shari'ar musulunci su san yaya tsarin hada-hadar kuɗi yake ta zamani, kuma wani ƙoƙari aka yi don a tabbatar da mabda'in halal da haram a cikin wannan tsarin. To a bisa haka ya zamanto taron ƙara ma juna ilimi da malamai yake da muhimmanci, saboda yanda tsarin hada-hadar kuɗi ta zamani ta zamanto ta sha bamban matuƙa da yanda take a da. Musamman babu abin da yake canzawa a tsarin hada-hadar kuɗi irin a tsarin rayuwar ɗan adam yanzu irin tsarin hada-hadar.
mu duba yanzu yanda sai ka ana samun mutane su kwana da kwanaki ba su riƙe kuɗin naira a aljihunsu ba, komai yana tafiya da kati. Bal yanzu waɗansu wuraren ya zamanto cewa in ka shiga kanti ma za su rubuta maka cewa ba a karɓar kuɗi. Akwai ƙasashe da in ma za ka je ƙasar sai sun gaya maka cewa ka tabbatar kana da kati da yake aiki, domin ƙasar da yawa idan ka je ba a karɓar kuɗi. An samu nau'i na kuɗaɗe daban waɗanda suka zo wanda yake sigina ce kawai a cikin telefon ɗin. In ka je kawai za ka matsa a cikin telefon ɗinka shi kenan ya ɗauki kuɗin a ajiye maka canjin. An samu kadarori waɗanda suke a da babu su, waɗanda waɗannan kadarori yaya za a ɗauke su? Za a ɗauke su a matsayin kuɗi ne, ko ka za a ɗauke su a matsayin kadara irin yadda muka sani a cikin shari'a wadda ta haɗa da al'usul wanda ba a iya ɗauka, da al-manqulat wanda ake iya ɗauka. To duk waɗannan ya zamanto yana buƙatar a rinka samun irin wannan taron wanda za a rinka taɓa alli tsakanin malamai domin mu tabbatar da kan cewa dukkan wata mu'amala da ake yi mabda'in halal da haram yana ciki. Menene halal, menene haram? Halal da haram ɗin nan shine ya mayar da mu abin da muke ciki, muka zamanto musulmi. Kuma rashin sa shine yasa duniya ta mamaye da tsarin jari hujja. Kamar yadda muka sani a tsarin jari hujja, ananiya ita ce a gaba. Ananiya ita ce a gaba. Kamar yadda wanda ya assasa tsarin jarin hujja Adam Smith yake faɗa a littafinsa, yace yayin da ka zo za ka ci abinci da daddare, mahauci da ya je yanka naman da za a sanya maka, da mai yin gurasa da ya maka gurasa, da mai tatar giya wanda za a zo a ajiye maka a gabansa, abin da yake baka tunanin cewa zai maka wani abu na kyautatawa. Abin da kake tunani shine menene zai tabbatar masa da maslahar kansa. Wannan tunanin shine a ransa, kai ma kuma abin da kake dubawa kenan. To kaga wannan ya nuna, wannan shine suke cewa shine tsarin da Adam Smith ya sanya tsarin jari hujja a kai, cewar babu zancen wani abu a cikin tsarin hada-hadar kuɗi in ba ananiya ba, self interest, abin da zai tabbatar maka da bukatarka. To wanda yake wannan ya sanya babu zancen halal ko haram, in dai abu zai tabbatar maka da maslaharka, to wannan abin kawai ka je ka neme shi. In kuma abin ba zai tabbatar maka da maslaharka ba, ka watsar da shi. Wannan abin shine ya sanya a tsarin jari hujja ya tafi akan babu zancen taimakekeniya, babu zancen jin tausayi, babu zancen gaskiya da riƙon amana, in dai gaskiya da riƙon amanar ba ana yin ta bane don ta tabbatar maka da maslahar kanka. To wanda wannan ya kawo irin cutar da ake da shi a cikin wannan zamani na bashi mai yawan gaske da ya durƙusar da ƙasashe masu tasowa, da zalunci, da kuma mayar da dukiyar al'umma ga baki ɗaya a hannun waɗansu tsirarin ƙasashe, wanda duk abubuwa ne waɗanda suke addinin musulunci da mabda'in da yake da shi na halal da haram ya zamanto ya yi maganin wannan. Ba sa zancen cewar kamar suna da trickle down theory, cewa babu zancen ka yi tunanin yadda za a kyautata ma na ƙasa ko marashi. Ka yi tunanin kan cewa masu ƙoƙari su tabbatar da manufarsu, self interest ɗinsu, sun samun da har sai sun tumbatsa. Idan suka tumbatsa, to samun nasu sai ya sauko ya yayyafi da 'yan ƙasa sai su samu. Wato ba a tunanin kan cewar a yi wani abu wanda yake za a ɗauka daga hannun waɗanda suke da shi a kai ya zuwa ga waɗanda suke mabukata. A'a, sai dai a shimfiɗa yadda kowa zai ƙoƙari ya samu nasa, kuma ya samu tumbatsa. Sannan in a hanyar wannan tumbatsa tasa ta yi yawa, to wannan zai ɗan yayyafi ga waɗanda suke na ƙasa. Saɓanin mabda'in yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya farlanta sadaka, zakka da za a ɗauka daga mawadata a dawo da ita zuwa ga mabukata.
kuma Allah ta'ala ya ce fi amwalihim haqqul lisa'ili wal mahrum, a cikin dukiyoyin su a haƙƙi akwai haƙƙi ga mai roƙo da wanda yake an haramta masa, wato wanda yake mabukaci an haramta masa ma yayi roƙon. Duk wannan tsarin babu shi a cikin tsarin tattalin arziki na duniya da ya mamaye duniya. To sanin abin da zai tabbatar mana da halal da haram shine ainihin ginshiƙen abin da zai tsabtace tsarin hada-hada kuɗi bisa addinin musulunci. Saboda dai shi halal da haram wato abu ne wanda yake a hannun Allah. Allah shine yake yi, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allah alkadhib. Kada ku faɗa da abinda harsunan ku suke kirkira muku na ƙarya cewa wannan halal ne wannan haram. Halal shine abinda Allah da manzonsa suka haramta. Halal shine abinda Allah da manzonsa suka haramta. Kuma abinda Allah madaukakin sarki, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta, kuma abinda Allah ya haramta ne. Shi yasa ma Allah yake faɗan su tare. Yace wala qatilul ladina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq. Sai Allah yace ba sa haramta abinda Allah da manzansa suka haramta, dan mu tabbatar da kan cewa da halacci da haramci yana hannun Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. To sanin cewar abu halal ne da sanin cewa haramun ne tunda yana hannun Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, ba wanda suke da wannan masaniya illa masana hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne malamai masana ilmin fiqh. To haram kamar yanda aka yi bayani a bayanin shugaban majalisar malamai cewa shi haram tsukakke ne, iyakantacce ne, halal ko ba shi da iyaka. Domin Allah madaukakin sarki yace qad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma turirtum ilay. Allah ya bayyana muku, ya rarrabe muku abin da ya haramta muku, sai dai abin da kuka bukata bisa larura. Kuma yace qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri Allah. Haram ɗin iyakantacce ne, wani ya daga cikin rahamar Allah. Shi yasa ne kamar yadda shugaban malamai ya faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ma nahaytukum an tusnibu, abinda na hana ku kashi, kuma amartukum bihi fatu minhu mastata, abinda kuma na halatta ku aikata shi gurgurdan iko. Shi ko halal ba shi da iyaka. Domin Allah madaukakin sarki yace huwal ladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah shine ya halatta muku abin da ke bayan ƙasa gaba ɗaya. Wannan ya nuna kan cewa dukkan wani abu da ke bayan ƙasa da dukkan wata mu'amala a bayan ƙasa halattacciya ce, illa abinda Allah ya ce qad fassala lakum ma harrama alaykum. Allah ya bayyana muku abin da aka haramta. To sanin wannan ya nuna mana sanin rahmar Allah a gare mu. To kuma neman halal abu ne wanda yake shine ginshiken wannan addini, domin Allah madaukakin sarki ya sanya wato tsarki da kyautayi a cikin halal. Allah ta'ala ya ce sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa yuhillu lahum at-tayyibat, yana halatta musu kyawawan abubuwa, daɗaɗan abubuwa. At-tayyib shine wanda yake kishiyarsa shine al-khabith. Al-khabith shine duk wanda yake dauɗa da mai cutarwa. Cutarwan nan ba kawai cutarwa ta fuskar madda ba, akwai cutarwa wadda take ta fuskar zuciya ce, ta fuskar ɗabi'a da tarbiyya. Domin akwai abu wanda yake za a gani yana da amfani a jiki a zahiri, amma kuma yana da cutarwa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce dangane da giya, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir wa manafi'u lin-nas. Akwai laifi mai girma a cikin su, amma kuma akwai amfani ga mutane. To duk abin da Allah ya halatta zaka samu amfanin sa yafi cutar sa. To abin da ke cikin alhalal, saboda shine yake gina jiki yake gina ruhi ta fuskar tsarki, shi yasa Allah madaukakin sarki ya umarci manzanni da shi, kamar ya umarci neman sa ga manzanni da kuma ga mabiya manzanni.
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace a cikin hadisin sa mashhuri cikin arba'un an-nawawiyya hadisin Tirmidhi inna Allah amara al-mursalina bima amara al-mu'minina bima amara bil-mursalin فقال يا أيها الرسل كلوا من الطيبات وعملوا صالحا وقال يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم yace Allah ya umarci muminai da abin da ya umarci manzanni da shi wannan sharufta ce ga muminai cewa abin da Allah ya umarci manzanninsa da shi da irinsa da shi Allah ya umarci muminai Allah ya ce ma manzanni ya ku manzanni ku ci daga dadadan abubuwa kuma ya ce ma muminai ku ci daga cikin dadadan abubuwan da muka azurta ku ci saboda shi halal a ɗabi'arsa yana sanya tsarki tunda Allah ya sifanta shi da cewa at-tayyib mai tsarki ne yana tsarkake jiki yana tsarkake ruhi akasinsa ku shine haram shine a cikin wannan dai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga misalin mutum wanda yake tsawaita tafiya abincinsa haramun ne tufasinsa haramun ne abin da yake rayuwa akai haramun ne ya mika hannunsa yana cewa ya rabbi ya rabbi yace fa anna yustajabu li ya za a amsa tambayar wannan shi yasa domin a nisantar da mu daga haram manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu lahmin nabata min haram nabata min suhut fannaru aula bihi dukkan nama da ya tofo daga cin haram to wuta ce ta cancanta da shi to dan a sanya mu gudu daga wannan aka nuna man na farko dai aka ce shi haram din nan khabith ne dauda ne sannan kuma yana sabbaba mutum ya zamanto ya ƙonu a cikin wuta sannan yana hana mutum ya samu amsawar addu'arsa sannan yana hana mutum tawfiki da ya bi Allah wato shedan zai samu nasara a kansa kan ya bin Allah domin inda ya ci halal din zai tsarkake shi ya tsarkake ruhinsa wannan ya sanya shi ya bi Allah to saboda wannan ne ya zamanto wato musulmi da suka wayi gari suka ga yadda tsarin hada-hada kuɗi ta duniya ta mamaye wadda aka gina ta akan hanyoyi waɗanda suke ba ruwansu da halal ko haram hankalin malamai ya tashi akan cewa dole ne dole ne mu samu makanmu mafita domin kamar yanda wato malaman musulunci tuntuni suke faɗa cewa da haramun zai mamaye duniya gabaki ɗaya to dole sai Allah ya sanya mafita ga muminai to wajen samun wannan mafitan shine abin da ya haifar da tsarin hada-hadar kuɗi ta zamani bisa tsarin addinin musulunci aka fara da kafa banki sannan aka kafa inshora ta musulunci da kuma tsarin hannun jari hada-hadar kuɗi a kasuwar shinko ta musulunci wanda wannan bai yiwu ba sai da tukuna aka kai ruwa rana malamai suka yi ta rubuce-rubuce tun farkon wannan karnin da ya wuce a karnin nan da ya wuce tun bayan gina Suez Canal da aka yi a Misra a wajen 1891 aka so mu tattauna wannan a Misra sannan abin ya kai ya zuwa ga can a Pakistan da India almajiran Sheikh Sayyid Abul A'la al-Maududi da almajiransa suka zabura wajen bincike akan wannan da samar da yanda za a fitar da tsarin hada-hadar kuɗi bisa tsarin shari'ar musulunci to sanin abin da zai zamanto shine halal din da haram din shine zamanto babban kalubale haramun da ya fi komai mamaye duniya a wannan zamani shine mu'amalar riba wadda ta shiga cikin dukkan mu'amalar hada-hadar kuɗi ta zamani ba kawai ta tsaya a bankuna ba ta tsaya kawai a bankuna ba ta kai ya zuwa ga tsarin inshora da tsarin cinikin hannun jari saboda haka ba za babu hanyar da mutum zai samu jari sawa'un mutum zai samu wato tamwili zai samu kuɗi domin buƙatarsa ta yau da kullum ko domin kasuwancinsa sai ya yi mu'amala da waɗannan bankuna saboda asali yadda muka san tarihin bankuna su masu sana'ar gwal
su suka kafa su, saboda suna ganin mutane, akwai mutane da suke da kuɗi da suka gada, musamman tsarin ƙasashen turai yadda suke da tsarin feudalism. Ba wanda zai iya mallakar gona, ba wanda zai iya mallakar ƙasa, sai kawai wanda yake daga gidan sarauta ko kuma daga gidan manya-manyan kwamandoji na gidajen sarauta, wanda ake ce musu aristocrats. Kowa sai dai ya zamanto mai hidima a wajen, kamar yadda waɗansu kamfanunuka suka so su yi a wannan zamanin namu, amma aka samu gwamnoni suka ƙi yarda cewa ga baki ɗaya kamfani ya zo ya saye gonannakin gari guda, yanda zai zamanto kowane mutum ba zai mallaki gona ba, sai dai ya zamanto za a rinka bashi albashi, zai yi noma amma ga kamfanin yake noma. To tsarin Europe kenan a da. Ƙasar Europe gabaki ɗaya in banda Andalus a hannun sarakuna take da hakimansu da kwamandojinsu. Kowa ba shi da ikon mallaka. To su kuma sun tara kuɗaɗe masu yawa wanda waɗansu su idan aka ci gado, wanda suke cin gadon mata ne wanda ba su san harkar kasuwanci ba, ba su san tafiye-tafiye domin su yi kasuwanci ba, saboda haka suna da kuɗi a ajiye. Don haka waɗannan masu cinikin gwal sai suka karɓi waɗannan kuɗaɗe, sai za su ba su, sun karɓi kuɗaɗen nan a matsayin bashi, za su ba su kuɗin ruwa a kai. Sai su kuma sai su zo su samu masu kasuwanci wanda suke tafiya ƙasashe, musamman a lokacin nan ƙasashen Indiya, domin a siyo kayan ƙanshi da kayan kyautata abinci. Sai su ba su bashin, su kuma su caje su kuɗin ruwa sama da abin da suka ce za su ba ma waɗancan. Bambancin da ake samu idan alal misali sun karɓi a kowane 1000 suka ce za su ba mu mutum 100, su kuma sai su ba ma wannan ɗan kasuwa 1000 ɗin nan akan shi kuma zai ba su 200. In suka ba da 100, 100 shine ribar tasu. Wannan suke ce masa financial intermediation. To wannan ya zama to shine asasin dukkan wata mu'amala da waɗanda suke da kuɗi jari a hannunsu. Ba su yadda ba kan cewar kuɗi ɗin nan a mayar da shi a matsayin abin da ake ta'amuli da shi. Sun ɗauke shi a matsayin wato kadara wadda za a iya bayar da ita haya, a samu wanda ya amfana da wannan kuɗin ya biya wani abu. Wannan ya sa riba ta mamaye duniya a cikin dukkan mu'amala. To kuma malamai a lokacin da wannan mu'amala ta shigo duniyar musulmi da kafa branch ɗin Barclays Bank a Egypt, suka ce wannan ita ce ainihin ribar da Allah maɗaukakin sarki ya haramta a cikin Alƙur'ani. Kusan har ya zamanto ijma'in malaman wannan zamani. To a bisa haka kan cewa dole a fitar da tsari wanda yake zai yi maganin wannan. Da wannan tsarin na riba wanda bankuna suke bayarwa, da shi ne mutum zai karɓi consumption loan. Kana buƙatar ka sai gida, kana buƙatar ka sai mota, kana buƙatar ka yi kayan ɗakin ‘yarka, duk wata buƙata wadda take ta yau da kullum. Idan baka da kuɗi a dunkule wanda za ka je ka yi, tanadinka da tattalinka bai kai ka samu wannan ba. To maimakon ka bi waɗansu hanyoyi wanda yake ko na adashi, wanda shi ma nau'i ne na yadda za ka samu kuɗi mai yawa ka rinka biya a hankali amma babu riba, to su sai suka fito da wannan tsari. Yanda ba yadda za a yi ka samu consumption loan sai dai ka je wajen banki ka karɓa, sannan ka biya a hankali da ƙarin kuɗin ruwa a kai. Me ya faru da wannan kuɗin? Ka iya biya, baka iya biya ba ruwansu. Da ka karɓo kuɗin, me ka je kai da shi? Ka je ka sai gidan ne, ko ka je ka yi caca ne da wannan? Su ba su damu ba. To wannan shine ya sa mu'amalar bankuna aka gina ta akan su ije ma kansu ɗaukan kasada, su mayar da kasadar a kanka. Su mayar da kasadar kai a kanka, kai ka ɗauka. Su ko ba ruwansu. Ko da riba, haka nan in ma bashi ne wanda za ka karɓa na commercial, na kasuwanci,
wannan kasuwancin naka yayi nasara bai yi nasara ba ba ruwansu. Abinda su suke bukata ka dawo musu da uwar kuɗi da ƙari akan wannan. To a bisa wannan tsarin malamai da suka tabbatar da kan cewa wannan riba ne, duk irin abubuwan da suka zo na ƙazantar da ke cikin riba aka halarto shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afatan wattaqullaha la'allakum tuflihun wattaqun nar allati u'iddat lil kafirin. Ya kun da suka imani kada ku ci riba ninkin baninki, wanda ake ninka ta ninkin baninki. Kowace wajen wannan ayar in na karanta ta ina tunar da misalin da shugaban ƙasa tsohon shugaban ƙasa na Najeriya Obasanjo yake faɗa na kan bashin da Najeriya ta ci daga bankunan ƙetare. Cewa gabaki ɗaya fa abinda Najeriya ta karɓa daga bankunan ƙetare biliyan 4 ne. Kuma har a lokacinsa daga lokacin da aka faɗa Najeriya ta biya biliyan 16. Amma duk da haka abinda suke faɗa bankunan ƙetare ana bin Najeriya biliyan 32. Yace in ka tambaye ni menene yafi komai zalunci a duniya sai in ce maka wannan interest ɗin da aka yi compounding ɗinsa. To kaga abinda Allah yake faɗa kenan adhafan mudha'afa, ninkin baninki. Biliyan 4 ta koma biliyan 48. Kuma in kana sauraro na tabbatar duk malamai kan sami irin wannan. Waɗanda za ka ga sun zo marayu ne, mahaifinsu ya karɓi bashin banki, ya biya asalin kuɗin yana ganin ya gama biya, amma saboda akwai interest a kai sun rasa yadda za su. Yaran ba su kawo gaci ma yanda za su iya yin sana'a su biya ba. Wataƙila abin da ya je ya bayar a matsayin jingina ba ma gidansa ba ne, saboda haka in ma an sayar za a ɗora musu bashi ne. Su kuma banki ba ruwansu illa kawai ka ba su kuɗinsu da ribarsu. To wannan zaluncin shine malamai suka kawo suka yi ta bayani a kansa. Gashi haramci ya zo, Allah maɗaukakin sarki ya rataye cin riban nan da narko da wutar jahannama. Yace wattaqun nar allati u'iddat lil kafirin. Ku ji tsoron wuta da aka tanade ta kafirai. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta riba da kan cewar kamar mutum ya yi zina ne da mahaifiyarsa. Ya sanya ta a cikin cin dukiya, ya sanya ta a cikin wato zunubai masu halakarwa. To kaga ya nuna ƙazantar da ke ciki tana daga cikin mafi girman haramun da ake da shi. Har ya sa ma mu a nan Najeriya da aka tashi yin tsarin bankin musulunci, da yake tsarin dokar bankin musulunci, tsarin dokar bankuna a Najeriya ta ce ba za ka sanya ma banki suna da cewa bankin musulunci ba ko bankin kiristanci ko makamancin wannan. Sai aka zaɓa aka ce bankin da baya mu'amala da riba, non interest. Ba don komai ba saboda interest ɗin ya zama to shine asasi na haramci a cikin mu'amala. Domin dukkan wata mu'amala ya mamaye ta. Na farko dai idan ka je mun gani dai in kana son bashi domin abin da za ka yi amfani da shi ko domin kasuwanci sai ka biya riba. Idan bukata ta zo maka a tsakiyar wata, kuɗi ya yanke maka, wata bukata ta zo maka, kana neman overdraft, a baka ka ɗauki sama da abin da ke cikin account ɗinka, za su baka, amma sai sun sanya maka riba. Idan ka je ka samu bill, ka sayar da diesel alal misali, ka sayar da diesel ga ɗaya daga cikin kamfaninnika, alal misali ka sayar ma da Dangote diesel, saboda haka an ce za a biya ka a ƙarshen wata, ko ka yi dakon mai ga NNPC sai ƙarshen Disamba za a biya ka, kai kana buƙatar kuɗi, za a biya ka miliyan 100, kana buƙatar kuɗi yanzu, sai ka je ka kai ma banki wannan takardar, sai su za su baka miliyan 95, su kuma in miliyan 1 ta zo su ɗauka. Kaga kamar sun baka miliyan 95, kai kuma ka biya su miliyan 100. Riba ta shiga ciki. Idan kamfani
yana so ya samar da kuɗi, zai yi commercial paper, zai shiga ba kawai a banki ba, zai shiga cikin kasuwar shinko, yana neman mutane daga cikin kasuwar, ya samu kuɗi daga wajen mutane, daga kuma wato kamfaninnika da kuma cibiyoyin hada-hadar kuɗi wanda suke jujjuya jarin mutane. Yana nema ya samu kuɗi sai ya fitar da commercial paper. To matsayinsa da ƙarfinta, kamar a ce Dangote ne ya fitar da commercial paper. Dangote baya so ya amfani da kuɗinsa domin ya sai trucks, sababbin trailers yake so ya saya. Amma baya so ya amfani da kuɗinsa, ya juya kuɗinsa a wani waje. Bari ya samu kuɗi wanda su kansu trailers ɗin su za su fitar da kuɗin. Saboda haka sai ya zo ya fitar da wannan takardar a kasuwar Shinko. Duk wanda yake so sai ya saya, kamar ya sai hannun jari. Wanda duk ya saya da alƙawarin cewar in ya tashi biya za a dawo masa da uwar kuɗinsa da kuɗin riba a kai. Kaga ita ma wannan mu'amala ce, riba ta shiga. Kuma gwamnati ya zamanto ba ta da wani tsarin da za ta samar da za ta wato samu kuɗi daga arzikin ƙasa da ke hannun mutane, sai ta wannan tsarin na riba. Bonds kenan. Shine mutane suke yawan tambaya, me hukuncin mutum ya sa kuɗinsa a cikin treasury bills. Treasury bills ɗin nan ba wani abu bane. Gwamnati koyaushe idan ta yi kasafin kuɗi ba ta duba samunta. Abinda za ta yi shine a gabanta. Samunta ba shine babban abin dubawa ba. Koyaushe za ka samu akwai gibi. Abinda za ta ɓatar ya fi abinda yake zai shigo mata. Saboda haka wannan gibin da me za ta cike shi? Daga cikin manya-manyan hanyoyi da suke cike shi shine ta hanyar cin bashi. Cin bashi daga al'umma. Al'umman nan su ne mutane masu hannu da shuni, masu kuɗi. Da waɗanda yake suka yi ritaya an ba su gratuity, ba sa so su ci kuɗin nan gabaki ɗaya. Suna neman inda za su aje kuɗinsu. Suna gudun su je su ba ma ɗan kasuwa ya je ya juya musu kuɗi, a zo ba riba, ba uwar kuɗi ballantana riba. Saboda haka amma in suka danka a hannun gwamnati akwai zaman, akwai garanti. Kamfaninnikan fansho da suke juyar da kuɗaɗen fansho, PFAs, su ma da kuɗaɗe masu yawa a hannunsu, trillions. Kamfaninnikan inshora akwai kuɗaɗe da yawa a hannunsu. Akwai kamfaninnika da suke juyar da hannun jari a hannun mutane, akwai kuɗaɗe da yawa a hannunsu. Saboda haka gwamnati sai ta zo ta hanyar wannan, sai ta fitar da takarda alƙawarin kan cewa ku bani bashin biliyan 1, ku bani bashin biliyan 100 alal misali. Ni kuma a bisa yadda babban banki yake kimanta, yake sanya wato miƙidarin fa'ida, miƙidarin ribar da ake biya, zan biya ku wannan. Ya danganta da tsawon lokacin. Idan lokaci ne takaitacce, bashin da abin da za a biya ka ba mai yawa bane, amma koyaushe ya tsawaita, ribar da za a baka mai yawa ce. Wannan ƙarin da ake bayarwa riba ne, don mu'amala ce ta bashi da ruwa. To kaga abin ya zo ya mamaye mu'amala tsakanin kamfaninnika, da mu'amala tsakanin mutane, da mu'amala ma har da gwamnati. To wannan ya sa ya zamanto cewa duk wani wanda yake da dukiya, in dai zai alkinta wannan dukiyar, kuma Allah ya umarce mu da mu alkinta dukiyarmu, wala tutu sufaha amwalakum, kada ku ba ma wawaye dukiyar wanda Allah ya sanya ta qiyaman lakum, ita ce za ta tsayar da rayuwar. Saboda ka alkinta dukiya yana ɗaya daga cikin yana daga cikin wato masalih din nan guda 5, tsare dukiya. To kuma ya zamanto babu yadda zaka tsare dukiyar taka sai ta hanyar irin waɗannan mu'amaloli. To don haka ya zamanto dole musulmi ya zamanto suka nemi badi. Banda wannan, mu'amalar tsare dukiya ta inshora tana ɗaya daga cikin abin da ya fuskanci bankunan musulunci. Da aka kafa bankunan musulunci, su ba za su baka bashi ba. Amma mecece buƙatarka? Buƙatarka ta abin da kake buƙata ne na yau da kullun ɗinka, gida ne, kaya ne, mota ce, za su sai maka su sayar. In suka sai maka, wannan abin da suka sai maka ɗin, wannan abin da suka saya su sayar maka, ba wai suka sai maka ba, suka saya su sayar maka. Wannan kun ga wannan bambancin yana da muhimmanci, saboda yanzu mutane da dama ana wannan tambayar. Akwai kamfaninnika
da suke amfani da a irin wannan POS ɗin da suka yi, wanda sun bayar da barazana ga manyan bankuna. Ba zan faɗe su ba kada a ce kada lauya ya zo ya ce na yi abin nan, ko da ga magan Professor Zunnure ne ba. Sun tara kuɗaɗe masu yawan gaske saboda sauƙin hanyar da suka yi na ka buɗe account kuma ka je ka biya dukkan mu'amalar da kake. Kai hatta mai sai da goro mai POS in ba ka to su tsarin bankin musulunci su suka fitar da suka ɗauki nauyin kasadar za su sai abu wanda wannan abun idan suka saya, in suka saya kai kuma da ka zo ka ce kana so za ka yi musu alƙawarin cewa za ka saya, wanda idan ka karya wannan alƙawarin baka saya ba to duk wanda ya yi alƙawari a kan saboda da mujibin wannan alƙawarin nasu ya je. To a bisa haka sai aka ɗauki wannan ƙa'idar cewa shi banki idan ya je bisa alƙawarin da kai masa za ka saya sai baka saya ba, to idan ya sayar da to wannan sai ya zamanto aka buƙaci samun abin da zai tsare dukiya, domin banki idan in ya sai gida ko ya sai mota da zai sayar sai ya zamanto kan cewa wani abu ya samu wannan motar na asara, to kaga a lokacin nan waye zai ɗauki wannan asarar? Banki shi zai ɗauki asarar. To kuma tunda shi banki a bisa asasinsa ba an kafa shi ne akan saye da sayarwa ba, tsarin bankunan duniya ya ba mu bankunan musulunci dama su yi wannan saye da sayarwar, saboda ta haka ne za su iya haifar da bashi, haifar da madiyuniya. To a bisa wannan sai ya zama to akwai buƙatar a yi inshora, domin kamar yadda inshora a tarihinta yake, inshora a wajen ɗaukan kaya ne daga nesa zuwa kusa. To wannan abin da aka rinka yi ya buƙaci a yi abin da zai tsare dukiya, to sai aka kanta ya kamata a yi tsarin inshora wanda take ta musulunci. Ita wannan tsarin inshorar kamfaninnukan inshora sun kulla mu'amala wadda take suna amfana suna cutar da sauran mutane, saboda aka fitar da tsarin inshora na musulunci. To tsari dai gabaki ɗaya aka haɗa aka fitar wanda yake zai tabbatar an guji haram, kuma domin a samu halal ɗin, to ita halal kamar yadda muka ce ba ta da iyaka. Dukkan wata hanya ta mu'amala Allah ta'ala da ya tashi ambaton ciniki sai ya ce wa halallahu al-bai'a, wannan al-din istighraqiyya ce, dukkan wani jinsin ciniki Allah ya halatta shi, dukkan wani jinsin mu'amala ta ciniki Allah ya halatta. Kun ga ba ta da iyaka, saboda haka bankunan musulunci suka fi kowane banki hanyoyi da za su mu'amala da za su samu riba. To amma abin da ake fuskantar na ƙalubale shine mamayewar riba. Ƙalubalen nan yasa a yanzu bankunan nan mutane sun je sun kai ajiyarsu, bankuna sun samu kuɗi masu yawa. Bankunan riba in suka samu kuɗin nan masu yawa, kuɗi sun yi musu yawa ba yadda za su yi da su, ba wani banki wanda zai iya karɓa, sai su je su ajiye kuɗinsu a babban banki. Babban banki zai karɓa kuma zai ba su riba. Amma bankunan musulunci yanzu suna da wajen tiriliyon 5 da biliyon 100 na deposit a hannun babban banki, amma ko sisin kobo baya ba su, saboda a bisa tsari shi kansa babban bankin ya yarda kan cewa ba za su yi mu'amala da riba ba, dan haka ba zai ba su interest. To yaya za su ma su samu riba kamar yadda sauran bankuna suke samun riba? Saboda riba ta mamaye, ba za ka taɓa mu'amala da babban banki ba sai bisa riba, don bisa dokar da ta kafa shi bai halatta babban banki na ƙasa ya sai wato ya fitar da kuɗi ya bayar ga wani ba sai da interest. Wannan doka ce a cikin CBN Act. Saboda haka ba yadda za su an yi ƙoƙari a ga ya za a yi mudaraba da babban banki. Babban bankin musulunci ya karɓi dukiya daga hannun bankunan musulunci
ya yi amfani da shi a mu'amalarsa, sannan sai su raba riba kamar yadda yake tsarin da musulunci yake da shi mai adalci. Dokar banki, babban banki, ta hana shi ya shiga ya mu'amalar da zai je ya sai kadara in ba kadara iyakantarta ba. Zai iya sayan kadara wadda take ita ce a wato takardar bashi da aka bayar ga bankuna da banyan bankunan duniya suka bayar. To bisa tsarin musulunci, domin yadda za a yi maganin cin ribar da ake wajen mu'amala da gwamnati, aka fitar da tsarin suku. To babban bankin musulunci, a babban bankin Najeriya, yana sayan kadara ta suku, da Islamic Development Bank, da International Islamic Liquidity Management Corporation, da kuma World Bank suna da International Finance Corporation, su ma sun yi suku. Zai iya sayan suku. To amma abin da ake bayarwa, ribar da waɗannan sukuk ɗin suke bayarwa, bai fi kashi 4 cikin 100 ba. Bainama ribar da babban banki yake bayarwa akan kuɗin da aka ajiye a wajensa, yanzu akallansa shine kashi 26 cikin 100. Saboda haka da babban banki ya ce ya yadda zai yi wannan, da ya fitar da takardar domin bankunan musulunci su siya, ba wanda ya saya. Ta yaya za a yi ana ba da ribar 26 cikin 100, kai kuma a zo a baka ribar kashi 5 cikin 100? Sai dai in ba yadda za ka yi, domin gudun haram da neman halal, sai ka dogaro akan cewa albarka ake nufi. To amma kafin albarka ta zo, ai sai fita ta zo. Sannan kuma sai ka fatan cewa wannan fitar Allah zai sa mata albarka, ko da bata kai fitar sauran ba. To ne daga cikin tahaddiyat wanda ake da su. Daga cikin kuma kalubalen da ake da shi shine yadda tsarin tattalin kuɗi ɗin yake da matsanancin gudu. Abubuwa nan da nan sun canza. Kafin ka tsaya ka fahimci wannan mu'amalar, wata sabuwa ta riga ta zo. To kuma ba zai yiwu masana halal da haram, wanda su ne suke fatawa, ya zamanto sun yi fatawa ba sai akan abin da suke da sani akai. To kafin ka zamanto kan cewa ka tabbatar da kana da sani akan wannan, kamar yanda zaka shiga cikin mutun da shuruh da hawashi, ka ɓata lokacinka ka nema ka zaƙulo mu'amala wadda za ta yi kama da ta zamanin nan. Tuna abin da ake a zamanin ya wuce, irin kwatankwacin wannan lokacin kake bukata. Ka shiga websites ka gani yau ga wannan sabon abin an fito da shi, yau wannan crypto din. Har sai alal misali, akwai lokacin da ne ta magana akan crypto, saboda haka mutane kowa in zai fatawa sai a turo min waɗansu malamai ma sai ce je ka tambayi wani shine yake fatawa akan crypto. To shi crypto din nan ya kai manzalin da kan cewa na tabbatar da kan cewa ni jahili ne akan abubuwan da suka faru, saboda ba zan iya bibiyar irin canjin da ake samu ba. A kusan kullun sai an samu wani canji, kullun sai wani sabon asset class ya fito. To wannan ba karamin tahaddi bane, amma kuma dole muna buƙatar sa. Wannan fardu kifaya ne. Fardu kifaya ne a cikin al'umma, ko ba waɗansu ne za su ɗauki wannan nauyin kansu yi ba, illa jama'an nan da suka haɗu, waɗanda suke su ne masana alhalal wal haram. Dole mu tsaya mu ɗauki wannan tahaddi. To daga cikin abin da muke fata mustaqbali zai iya kawowa, akwai application na Alif, ga sunan bankuna cetowa suke, inda babu riba ba za su, mutane ba su sa jarin su, saboda an ga suna haɓaka. Haka in ka je kasuwar jari, kasuwar shinku, kamfanin managers sai haɓaka suke, sai yawa suke. Amma hanyoyin da za a fitar da kadarori da suka dace da tsarin halal da haram, wannan shine yake babban kalubale. To amma akwai alamar kan cewa wannan abun ba gagara zai yi ba. Idan dai masana shari'a za su haɗu da gwanaye a cikin tattalin arziki da kuma tsarin hadar kuɗi, wato economist da finance, su haɗu tare da shari'a experts, za a fitar da abubuwa masu yawa. Kamar yadda aka yi wajen sukuk. Tsarin sukuk abu ne wanda yake asset class ne sabo, wanda duniya bata san shi ba. Yanzu gashi kasuwarsa ta zamanto kullum cikin haɓaka take, over a trillion na sukuk holdings da ake da su. Gwamnatin Najeriya, inda ba dan cewar
fiscal policy din da suke ɗauka ba, tsarin tattalinsu, da za su iya fitar da sukuk ɗin masu yawan gaske. Kuna gani da aka fitar da suna neman 350 billion, waɗanda suka zo suna nema subscription ɗin da aka yi ya fice a trillion, saboda buƙatar mutane da ake da shi. Kamfaninnukan pension suna buƙata, bankunan musulunci suna buƙata, bankunan riba ma suna buƙata, kamfaninnukan inshora suna buƙata, masu hannu da shuni suna buƙata, manyan retirees waɗanda suka yi ritaya sun daɗe ba san yadda za su yi ba, an ba su dunkulen gratuitin su ma suna buƙata. To amma dududu 350 billion me zai yi? 350 billion akan wannan buƙatar ta al'umma me zai yi? To amma kamar yanda aka yi wannan, aka fitar da wato kadara sabuwa wanda aka kira ta suko, wadda take za ta kawo maka mardudi, riba wadda take ta halal, tare da tabbatar da kan cewar baka ci haram ba, kuma gudun haram ne yasa kai wannan. To wannan zai iya ba mu dama mu sake fitar da waɗansu sababbin kadarori, musamman yanzu da tsarin da aka fitar da shi na amfani da technology ɗin digital technology ɗin da ake ɗaukansa ta waya, ta computer, fintech, financial technology. Za a iya fitar da, in dai aka haɗu, wato su experts in finance da economics ba za su iya kawo maka su kaɗai ba, saboda abin da suka yi tunani ba lallai ya dace da shari'a ba. Dole sai sun zauna da malaman shari'a. Malaman shari'a su akan kansu ba za su iya ba, saboda ba su san yadda abubuwan suke gudana ba, suke cancanzawa. Amma in suka haɗu, to za su iya fitar da mafita, domin Allah maɗaukakin sarki ya ce mana wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sa muku wani kukumi a cikin addini ba. Kuma shine malamai suka ɗauki ka'ida, al'amru idza daqa tasa. Dukkan al'amari in ya takura, to yalwa za ta zo. Dole za a samu mafita, to amma dole sai an yi wannan. To mu kuma ɓangaren masana halal da haram, ba zai yiwu ya zamanto kan cewar mun yi wannan al'amari ba, sai mun tsaya mun koma cikin ainihin turasunmu. Hawashi ɗin nan mun je mun karanta su a cikin babul mu'amalat. Mun san yadda a ƙasar nan ake, zaka ga in ana takamar da wanda ya san fiqh sai a ce ya kai sani, ya kai wato al-mujalladu thani na muktasar na jawahirul iklil, dan shine yanda yake da fiqhul mu'amalat. Yawanci karatun mu da yana takaitawa a lawali din, amma wanda za a ce ya san lawali da sani, to wanda za a faɗi wannan wato kaɗan ne. To dole mu shiga sanin nan da shi da hawashi ɗinsa mu zaƙulo, don muna gani abin da sauran ƙasashe suke yi. Malaman su daga cikin hawashi ɗinsu, musamman hawashin fiqhul hanafiya, suke fito da abubuwa da yake bayar da mafita da tsarukan bankunan da muke da su domin a tsarkake dukiya. To dole malamai sai an shiga cikin waɗannan hawashi ɗin, a fito da mu'amaloli, a karanta mudawwana, don zaka ga yanda Maliku rahmatullahi alaihi yake yin filla filla da hukunce kai sai kai mamakin irin dabarar da irin wato fikir da Allah madaukakin sarki ya bashi, da in ka boye wani haram tuni zai zakulo shi ya fitar da shi, kuma ya nuna maka yanda yake zai zamanto mafita. Dole sai mun je mun karanta waɗannan domin mu ba mu al'umma kyakkyawar mafita. Ba zai yiwu ba bankunan nan da aka ba su dama suka fito suka bugi kirji suka ce za su bar mu'amala da riba, za su bi yadda za a samu dukiya ta halal. Ba zai yiwu ba mu kyale su yi kasa, ko za su yi kasa ne idan ba sa samun riba yadda ta kamata. Domin mutane yanzu, mutum ne ya saba yana sa kuɗinsa a fixed deposit, ana ba shi 25%, kai kuma ka zo ka ce mudaraba za ka yi masa, amma 12% za ka ba shi. In ba mai tsarin tsoron Allah ba, ai ba wanda zai ce 12% ta halal ta fi masa 25% ta haram. Waɗansu da yawa za su tafi ce gara 25% ta haram ɗin, Allahu yaghfiru liman yasha, zai yi istighfari. Ba kowa ne zai yi wannan ba. To amma akwai waɗanda suke su a shirye suke su karɓa, ko da bai kai 25% ɗin ba, amma ya ɗan kamanta. To kuma abin da zai sa ɗin a kamanta ɗin shine a saman ma wa'annan bankunan hanya wanda yake zai zamanto sun sami kyakkyawar mafita ko mai yiwuwa ce, tunda alƙawarin Allah ne, alƙawarin Allah kuma gaskiya ne.
shari'ar Allah jalla wa ala rayayya ce ba shari'a ce wadda take a dankwafa ba. Shi yasa ne haram din kawai aka bayyana mana, aka bude mana kofar halal. Allah madaukakin sarki ya sanya mana kyakkyawar mafita. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Allah ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.